Oh. Aboki. Babu wani magana aboki. Abokin karya? Eh? Abokin karya? Chidima. Abokin karya. Menene na faru? Eh? Oh, baka san abin da ke faruwa ko? Ni ban da magana da kai amma ka biyo ni ciki za ka yi bayani. To, ki explain yanda ya kama dikiman. Eh? Okay. Eh? Ka taba jin a cikin tahirin gidanmu an yi mata biyu? Onita za mu koma yau wannan. Chidima, ke be ki gani wallahi. Bana so Dangwari mese yinka ifini a cikin gari wannan. Shin nayi wannan. Chidima ke. Ka tabbata? Gaskiya ne. Ka tabbata? Bam, haka ni wallahi. Mu shiga cikin gida ka ci abinci. Madam Chidima. Na yi shiru. Maganin ka kenan. Haba. Dangwari. Mini na ji ihun ka cikin daki kina ihu. Wannan mata. Na doka ko aljinun ta ne sun tashi. Ina shiga daki na ji pau, na kara ji pau. Rufe min baki yi shiru na ce na yi shiru. Mari pau. Kai. Me haka? Dangwari. Me haka dariya ko kai ne ka ziga ta te mare. Wani magana nzuga, eh? To me na yi dariya? Dangwari baki di wayo. Nji waye. Ala. Baki di wayo. Kamanya. To ni kinge matani yayi mini haka. Eh? Matani yayi magana ma Nazare. I say, Kai, don't talk nonsense for me. If you talk nonsense, I go deal with you here. That's it. Ki yankuri. Shine na tare da kai a waje ka Nazare do. Ina leka akwai wani ke dangare nagin na so ki shiga dakin shin na leka. Kai dai kawai ka ce ka ji tsoro amma za ka ce wai ni je na shiga ni rigima da na fito saboda mata ne ba zai yiwu ka tsaya kana ji da mata ba amma na buga bakin shi ina tsoro in zo kuma lokacin da ya kamata a sa mini abinci a ce mata ba lafiya shine yasa na bar ta tayi bakin kokarinta shine yasa na ji kina yi dariya kina ihu. Dangwari. To me ya kawo dariya? Saboda ni na yi kuka sai me? Yes, but mata na ne ba matan. Ba ki da wayo. Kai ma ba ka da wayo. Mata na matan. Kin taba gan gwari yayi wayo ne. Kai ka taba gan yamiri. Kai, don't talk this song. Ala, balai. Ka sece wuya nan shamiyo. Ka sece wuya nan zan shamiyo. An kiga. Ka sece wuya nan shamiyo. Wala kin wala magana. A dan ka kashe ni ba zan yarda ba. Mata.